Hi everyone, I'm Android Robot. My name is Robot. Please subscribe Nigerian Youth Entertainment so you never miss any update. Thank you. I love you all. Kai, robot, na aiki tukuru domin samo ma fafan jawabai. Yau rana ne domin gwaji. Ka shirya? I'm ready, sir. No, ka gane ko yau Hausa nake so kai. Shike na mai gida. Abin da kace shi zai yi. Tambaya ta farko, yi mun bayani akan dan Adam. Menene dan Adam? Aba ya fan jawabai na. Adam dai suna ne. Amma dan shi ba a shigar min da kundin ba. Ya yanayin karfin ki in zaka danganta da Nabil Arama? Ko Nabil Arama? Yana da karfin korul daya. Ni kuma ina da karfin korul 101. Wato nanin Nabil Arama da karfin korul 101. Wato a cikin minti daya zan iya dukan Nabil Arama 101. A cikin awa daya zan iya dukan Nabil Arama 660. Wanda zai dari da kwana daya zan iya dukan Nabil Arama guda 145 da 440. Wannan shine karfi na da ke ce. Saboda haka Nabil Arama shi hankali da ni. Tambaya mai sauki kuma ta karshe, yace Nabil Arama zai mutu. Menene mutuwa kuma? Mutuwa yana nufin dan Adam ya kasance baya rayuwa a wannan durar kasan. Duk lokacin da dan Adam ya kasance baya rayuwa a wannan durar kasan, shine za a ce ya mutu. Abu mai sauki, ranar da dan Adam zai mutu, ranar da wanda ya yi shi ya yi niyyar wargaje shi. Ni kamar ni, kai ka yi ni, kai ka sarar da za ka wargaje ni, in ba kai ba kuma babu wanda yake da bayanin da zai wargaje ni. Saboda haka, wanda ya yi ka shi zai wargaje ka. Shi ma wanda ya yi dan Adam shi ne ya sarar da mutuwan shi. Wannan shi ne gami. Ka ci jarabawa duka, kaje ka kaje ka raka.